Shugaba Joe Biden na Amurka cikin saƙon da ya aiko wa 'yan Najeriya ya fara ne da jinjina bisa yadda jam'iyyun siyasu da 'yan takarar zaben da za a yi gobe Asabar idan Allah ya kai mu suka sa hannu cewar za su amince da sakamakon zaben kamar da yadda hukumar zaben Najeriya mai zaman kanta za ta ayyana. Shugaban ƙasar Amurkan ya ce zaɓuka su ne ƙashin bayan tsarin dimokuraɗiyya. Don haka dukkanin 'yan Najeriya sun cancanci wannan dama na zaben yadda makomarsu za ta kasance ta sahihiya kuma ingantacciyar hanyar zaɓe. Yayin da Amurka ba ta goyon bayan kowane ɗan takara ko jam'iyyar siyasa, shugaban na Amurka ya ce amma dai tana goyon bayan tsarin zaɓe na gaskiya mai cike da adalci da ke nuna ainihin hakikanin muradin 'yan Najeriya. Shugaba Joe Biden ya ce yana ƙarfafawa kafatanin 'yan Najeriya gwiwa su jingine bambance-bambancen addini, yanki ko ƙabila su kaɗa ƙuri'arsu ranar zaɓe, ciki har da dama daga cikin masu kaɗa ƙuri'a, wanda wannan shine karo na farko da za su kaɗa ƙuri'arsu. Yana mai cewar Amurka na tare da 'yan Najeriya, musamman yanzu da suka kama hanyar zama masu tunƙaho da tsarin demokaradiyyar don samar da ƙasa mai cike da albarka mai kuma ƙarfi da yalwar arziki. Shugaban na Amurka ya yi bawa shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari bisa yadda ya tsaya tsayin daka cewar lalle sai an gudanar da zaɓe na fi sabilillahi ta hanyar girmama zaɓin mutane. Shugaba Biden daga ƙarshe ya ƙarfafa wa masu zaɓe da su kasance masu son zaman lafiya da haƙuri yayin da ake ƙidaya ƙuri'un da suka kaɗa. Kana ya nemi 'yan siyasa da kuma 'yan takara da kuma jam'iyyu da su girmama alkawarin da suka yi na son zaman lafiya yayin wannan zaɓe.